Sarauniya TV, tashar al'umma. Da hankali na yau aune, furuci ka kai sako, zuciya ta bambance har a samu gamsarwa. So kwayar halitta ne mai zaman kansa na yi ganewa, duya wanda barar ka za ya kure ka je ajin koyo. So kwayar halitta ne, so idan ya ma aike za ka je ka ba waige, ba ruwansa kai waye in ya so ya ma zarge. Wanzuwa yake take sa'ilin da kai hange, masu yin sake cewa sai da so akan rayu. Ya ake a gane so aina ya kafa tushensa, rai da zuciya nan wasu ke cewa yake da aikinsa. Ba nan kadai ba so ko ta ina komai akan ka ya kunsa, balle abin da duk ya bayyana kan fuska ta yaya zai boyo. Ya ake a gane so, lokacin da zai ma tasiri sai ka ji ka damu, ba ka jin kira kai ta tunani duk sabida ka kamo. Zuciya kadai ke maka saka cikin saka tsomo, so ya mai da kai dan wani yaro kana kuka kana wayo. Zarce misali kai abin kamar hauka, kai farin ciki yau wata rana bakin ciki ya kansa ka, har kisa yake yi da alamar baya jiran doka, balle a ce a yi masa hukuncin mai da 'ya'ya marayu. Sarauniya TV, tashar al'umma.